Barkanku da kasancewa a wannan shafi a yayin da za mu fara karanto muku labarin jarumi Amudu da jaruma Sarauniya Humaida kashi na farko. A shekaru na 7663 an yi wata ƙasaitacciyar sarauniya kuma jaruma wacce a ƙarƙashin daular Rum take, mai suna Jaruma Humaida. Jaruma Humaida ƙasaitacciya ce daularta wadda ba a samu kamarta ba a lokacinta. Jaruma Humaida tana mulkar mutane da kuma namun daji, yayin da a lokacin sarautar Jaruma Humaida namun daji suke da ‘yanci kamar yadda ɗan adam yake da ‘yanci. Ƙasar da take mulka, wadda ake wa laƙabi da suna Daƙasos, ƙasa ce ta kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ƙasa ce wadda daularta ake kasuwanci da hada-hada. Duk da kasancewa Jaruma Humaida shekarunta ba su wuce 21 zuwa da 2 ba, iyayenta suka bar mata karagar mulki. Jaruma Humaida ba ta taɓa aure ba, ba kuma saurayi, sakamakon duk garin babu mai kyau kamar ta. Jaruma Humaida ba wanda ya isa ya tunkare ta da soyayya. Babu wani sarki da ya isa ko kuma ɗan sarki da zai iya tunkarar daular Daƙasos da nufin neman auren Jaruma Humaida, sakamakon ƙarfin mulki da ƙasar take da shi. Duk da kasancewa ƙasar Daƙasos akwai matsafa hatsabibai da dama a ƙasar, amma doka ne nuna tsafi ko kuma nuna wani abu na al'ajabi. Yayin da aka kama ka da irin wannan abun, akan iya yanke maka hukuncin kisa, a fille maka kai a taron al'umma na ƙasar. Matsala ɗaya ce wadda ta addabi ƙasar, wadda duk ƙarshen wata akwai abin da suke bautawa. In suka je bauta suna tafan masa da jini yana sha. Shi wannan abin bauta wanda suke wa laƙabi da Hadodu, in ya ga dama lokacin da suka je zai iya kama duk wanda yake so, in jinin da yake buƙata ba shi suka kawo masa ba ya tafi da shi. Na matuƙar tsorata mutanen zuwa bautar, yayin da shi ya sharɗanta musu yadda yake buƙata, ba su suka tsara masa ba. Hakan na faruwa ne yayin da iyaye da ke ɗarɗar a kan abin da ke iya faruwa da ‘ya'yansu, ‘ya'ya ma na ɗarɗar kan abin da ke faruwa da iyayensu, domin kuwa shi wannan dodo Hadodu zai iya ɗaukar wanda ya ga dama. Sarauniya Humaida ma'abociyar son shiga daji ce domin ta yi farauta. Haka kawai sarauniyar na iya ɗiban dakaru domin taya ta shiga daji a tafi farauta, a ɗebo namun daji ba don a kashe su ba ko kuma a illata su. Ita sarauniyar na keɓance wani ɓangare ne a gidan masarauta, yayin da ake ba su kulawa ta musamman, lamarin da ta ɗebi dakaru domin shiga kamar yadda ta saba daji domin farautarta. A yayin farautar tata, lokacin da ta gano wata barewa na tafiya, ta ji giftawar wani abu yayin da ya mata na daban yadda ta saba ji a cikin dabbobi. Ta tunkari inda barewar ta yi, amma kuma tana jin hucin da bai mata kama da na dabba ba. Duk da kasancewa ita kaɗai ce ta tunkari inda wannan barewa take, ta ji wani irin sauti wanda ya mata kama da na mutane, yayin da aka yo tsalle daga saman bishiya aka dira a bayanta. Juyowar da Sarauniya Humaida ta yi
ta ga wani saurayi ne wanda shekarunsa ba su wuce 18 ba, yayin da ta zare takofinta ta tunkare shi, yayin da cikin fusata tana gudu tana tambayarsa, shin waye kai, me ya kawo ka cikin daular masarauta ta? Wannan jarumi mai suna Hamudu yana tare da karensa, yayin da ya zare takofi domin kariya tun da ya fuskanci mace ce tana kawo masa suka tana yi masa tambayoyi, waye kai, me kake yi a nan? Yayin da jarumi Hamudu yake ƙoƙarin kariya, yana ce mata, ko ma ke wace ce ban damu ba, kawai ki sauke makaminki in ya so sai mu magana. Lamarin da ta ɗan sassauta yawan kai masa suka, tana ce masa, ba a shiga daji da yake daulata ba tare da izinina ba, in ma kai ba mutum ba ne to na fi ƙarfinka. Jarumi Hamudu cikin kariya ya tabbatar mata da cewa shi mutum ne kuma shi mafarauci ne, hanya ce ta biyo da shi yayin da ya ɓatan dabo. Jaruma Humaida ba ta daina kai masa suka ba duk da kasancewa ta ɗan sararauta, tana ce masa, ɓatan dabo ne ya sa ka biyo ta masarauta ta, to ka sani ba za ka tsira ba, domin ba a karya dokan masarautarmu. Jarumi Hamudu ya tabbatar mata da cewa shi ba wani abu ne yake tattare da shi ba, yana so dai kawai ta tsaya ta saurare shi su yi magana. To masu saurare, a nan za mu dakata. Domin ci gaba ku danna mana subscribers, ku following ɗinmu domin kawo muku ci gaban wannan labari.